so many things. You're not a bitch, man. I said that to I'm getting a boom but what you thing? Fuck you, bitch. You're gonna bitch, man. Bitchy, fuck you. I want somebody to do when they are 10 years and parabens and a turanti. Then turanti and nanima and beditten Zage at turanti. I shall do really. How are you nonsense? You gotta fuck you, illiterate idiot. Fuck you, gotta head. Get out from here, man. You are very stupid and illiterate. Come my gay, how I and answer me da za a zo ai magana da Murja an manta san da ake bi na a cikin mota a Yahuza ana dan Allah dan Alnabi ki karbi plate din fim idan baka manta ba faran mota 250 Murjanati Ibrahim ce a cikin ta kullun nan kake zuwa ka miƙo min kasa wani lokacin in karba wani lokacin in ki karba in baka 500 to wannan kuma an san hali ne na yau ba za a yi maka gori ko a cikin sa ba shi yasa ban maka gori tun akan sa tun jiya ba amma da kace kana da yan kwalta da sauransu da za su fito su yi magana akai na shi yasa na fito na da maka wannan maganar ni zaka mayar kauye to dan uwarka dan uban mamanka bari in gaya maka gaba dake da kai da yan kwaltar taka ni Murjana ciyar da kai ka taɓa ciyar da ni ka bi ni kana gudu a mota a Yahuza idan dai ƙarya dan Allah dan Annabi ku fito ku yi magana ka bi ni a Yahuza kana gudu kana bin mota ta ina tsayawa ina faka in baka 500 wani lokacin in ce maka sauri nake a bakin Yahuza suya a ciki ka hada komai kake yi a cikin nan gurin kai yanzu kai in kana da hankali ma ka rasa wacce zaka tinkara da magana sai da ni wai haka kana ta California wai ka ku kuka fara daga gimbal na saka gimbal a can gurin ta gaggano min area command ka gane zaka zo kana cewa kai ka daga gimbal kaza ina wuce kai mi ina ruwa na da gimbal dinka stupid illiterate ma irin ka wai ai kai ne zaka zo ka ce wai zaka mai da ni kauye to ni fa ala kulli halin godiyar da nake wa ubangiji an san daga inda na fito shine kawai proudin dina kowa ya san yar kunya ce ni gamji da kibar billahi lazi nan gani nan bari sadakin agala wai shi mutum ina ne asalin shi mun ji a Kano kake dan Abuja ya zo Kano ya tare dan Lagos ya zo Kano ya tare dan ina ne ya zo Kano ya tare to amma fa ni Murja ga asalin garin mu kai daga wata mazhabar ka zo ne da za a yi alfahari da ita bare a mai da kai to ai ni ko yanzu alhamdulillah ko daukar tawa za ka yi ashe gida za ka mai da ni kunya tunda kunya gari na ne barantana kai baka ishe ni ba da kai da karnukan farautar ka yan kwalta ni wallahi in akwai wanda nake wa kallon a jawo mahaukaci malam ba ɗaya kai ne wallahi mahaukaci ake ɗaukaka ka tambayi mutane aya ake ɗaukaka a mahaukaci ake ɗaukaka wai mutumin da yake bi na a mota ina kamar zan ture shi in tsaya ina bashi 500 kuɗin plate wani lokacin kuma in hankaɗe shi wani lokacin in bashi kyauta a Yahuza su ya faran mota 250 ni ce nan har shine kake da bakin magana a kai na ko to zaka taro mace inda ba zaka iya da ita ba billahi lazi ka kiyaye kanka kai ta ko ina an sallaban ka kai to kai da karuwai kake alfahari za su fito su tare maka to ni kuma da mutane na kirki nake alfahari mu zuba mu gani shege ka fasa don ta mango fan Murjanati Ibrahim for the first say Vanza I don't know say you are English man you are English teacher that's why I'm talking to you like English okay you got it I'm here for the why you know if you hear English very much why you know go connect to the foreign like you kaga ne sai ka je ka hade da turawa yan uwanka Sikiris Brown su direct su wane ne and the videos and su wane ne to sai turancin naka ashe tsayawa shi gargadarsa iya kwakwalwarka shine kuma zaka zo tsatsan Hausa ka zo kana mana turanci kana wanda what the fuck man mu wallahi pokin dinka zamu mi maka kata billahi allazi la asalin yan gargajiya ne mun ga ma asalin na dajin ne na bugawa a darida idan ta fili za a yi na shirya maka idan kuma ta karkashin kasa za a yi ka gane na shirya maka wanda ya fi kama wallahi Allah an buga da shi an banni barandana kai karan kada miya ma da nake kallon ka dan manzon Allah look at your head wai wanda kake maganar hoy Murja mahaukaci haka zaka za wanda nayi imani ga Allah na rantse da Annabi Muhammad na rantse da tsarkin mulkin Allah wanda ya fikan ma ake ganin mutuncinsa a cikin mutane idan ya ce zai samu suna irin na ko ta hanyar hauka ne wallahi sai ya biya samu barantana kai da kake neman suna ido rufe a ce zaka samu makamancin suna ma irin na wallahi sai inda karfin ka ya kare amma wai kai ne zaka fito da wasu kananan turancin ga kana wani da Allah you know look eye before you talking you know look mouth before you talking you know
no look nonce before ita ki no kwace wai ba yasa baka zauna ka kare yau kanka kallo ba kake ta magana haka saka kaza ka saka ruwai yan kwalita zaka saka kaza kuma idan aka ce gal leader za a fito da ita ni Murja na fika tawaga a nan barin amma kuma mu muna alfahari da mutane ne na gari wanda za su ci maka uwa a cikin ruwan sanyi a cikin nafila billahi allazi la ilaha illa huwa yahuzan nan da kake zuwa bara sai ka daina ta bari in ga ma wanda za su yi maka fata da rayuwarka kuma idan ka ce za ka ci gaba da ja da ni akwai bad record naka duk sai na fito na fallasa su a cikin social media nan ni kuwa daman in ka fito za ka ce kaza ba kanka farau ba an yi su wane ya fito ya ce Murja kaza an yi ruwa an dauke wasu ba su ji da daɗi ba wasu kuma sun gudu wasu kuma baccin su ne yake gagarar su billahi allazi to ka kiyayi kanka a sharɗinka Murja bisa kanka barin ga maka ba au da kai da wai kai wai da Murja zaka tinkari bala'i da hau da masifa to billahi allazi la ilaha illa huwa ka kuka da kanka jikinka ne yake harin ka dinka jin kuna da azaba na rantse da Allah ni ba su arka bace wai why ya bici why bici where are you from for London yeah I know something where in London yeah like you what is school in you from what ya in you from where ge bature a shege bature ya ji yarfi wai Murja wanya na bu bullet da gudu kai ina ne bullet ɗinka Allah ya ga men ke ba Gfresh Al-ameen kika tabo ba ai mu kika tabo Murja mun san asalinki idan kika bari muka tona miki asiri duk wannan ya ga men shi kanshi fofotu din baki san sai da ila da bi tukunna aka koya masa wakar bane je kiki tambayi fofoto din fofo har ina mantawa fofotu din ma saboda tun ina yaro Gfresh din ya rene shi tsayawa ya biyayya ne ya iya wakar ne shi ya koya muku ya ga min to duk kwartar yarinya mu uwarta muke ci kin gane mu duk kwartar yarinya uwarta muke ci wallahi kuma mu da kike gani an yi da muyo baki isaki da Gfresh ba da mu zaki shi ai bai da lokacin ki wallahi what is girl is not your class bai da class ɗinki in dai aka ce Gfresh yana da class ɗinki ai ya ma ya fadi wallahi. To, jama'a na ga wannan sabuwar mai kamar wannan mai taɓin hankalin tana ta bidiyo a kaina. Yauwa wannan ni ban san ni bata ma kai in faɗi sunanta ba wallahi bata ma kai in faɗi sunanta ba. To amma ni ina da ƴan kwalta wanda in so nake su ɗauke ki daga Kano cancak su mai da ke ƙauyenku ina da ƴan kwaltar da suka fi ki kwalta a garin nan kin gane? Tunda ke ba mawaƙiya bace kuma ke baki san komai ba akan waka baki san komai ba yau kuma ba wai zagi akai ba ni ba wanda zan zaga ƴan sufofotu they are part of me they are part of my team so ke da kika zo kina magana ke ce mai magana ke ce TikTok ko to ke baki kai in faɗi sunanki ba ma yauwa saboda ni tun kafin ni I'm one of the artists da na gina me hip hop din ma a arewa ko in ce miki a Kano ina ɗaya daga cikin mawaka zaki magana mutum 2 ko mutum 3 ina ɗaya daga cikin wanda mu muka gina ainihin ita hip hop din a Kano ko a arewaci ni ne artist na farko wanda gwamnatin Kano ta taba sawa hannu na tashi drum kyamara a gidan gwamnati wato in maganar hip hop ake yi so ke baki kai in tsaya ina wani magana akan ki ba ma tun makan tawaye ma yawa ke kawai ba za ta shiga tsakanin mu ai ba ta san abin da take ba matar kauye ce ina da kin ga kwanaki da ke da ummi Shakira ma kin ga ni na hana ummi Shakira ummi Shakira ya daki na ci ke baki ma kai in yi kwalta da ke ba akwai wanda nake kwalta da su daga nan har Paris har New York har Tokyo har all part of the US I got so many girlfriends that I had kin gane ina ƴan mata na zuwa Kano wajena daga London daga Tokyo daga Paris kin gane ni ba wai karamin dan kwalta bane ke kwalta ki karama ce kin gane kwalta ki iya ya ga what the fuck is wrong with you man chill out kin gane so ni ba sa'an ki bane ke kawai ki ci gaba da wannan dinki kuma ko TikTok din da kike ganin wai kin samu followers ba wani followers da kike samu because ni da a ce na ko a yanzu baki fi ni likes ba da wannan din da TikTok din wanda ni wata na nawa da fara TikTok kai ni TikTok din ma ban tsaya na gama iya shi ba har yanzu so ni ban ma san wai wani hada hoto in yi wani waye in yi editing ba abin da ya dame ni da wannan saboda ni I know who I am already kuma da kike maganan wai fariya
To kin san me fariya? Ce ne hip hop. Hip hop gaba ɗaya sunan shi fariya. Duk wani ɗan hip hop da bai iya fariya ba, to ba ɗan hip hop bane ba. Kin gane wannan? So take this nuts. Take this now. Gfresh Al-ameen, the Kano State material, gonna kill you all over the place like never before. Kiss my motherfucking ass. Suck my dick.